Baby. Sweetheart. Gaba ɗaya kin ɓoye baby. Wallahi baby ka san ana ta mana rabon gadon nan ne shi yasa. Wallahi. To ya ake ciki me yanzu yake wakana akai? To ana rabon. Riga ɗaya nake yawo baby. Ha ba ka samu damuwa an riga an gama komai. Ina so ne ma insha Allahu zuwa gobe. Baka kamar irin 1 million haka. Ko jari ne sai ka ɗan ja. Baby kika bani miliyan 1 akwai warka jami'in gaya miki. Miliyan? Wallahi miliyan 1. Billahi lazi kowa zan zagi uban kowa in hantari uban kowa a garin nan. Ki ban da miliyan 1. Tabbija. Kaka damu menene to a ciki? To ya mota kuma da kika ce zaki siya min baby. Kaman motan kaman wanne kake so? Na fi son Joka. Ok to ba da ma gobe misalin karfe 1:30 ka same ni a nan Balango insha Allah. To ba matsala. Ina zuwa. Ina za ki je kuma baby? Zan dan je nan bayan da yanzu nan. A'a baby kuma muna cikin shakata to kuma cha tafi ki banni. Yanzu nan zan da ka bani minti 1. To karki dade. Ina. Amin sunna. Rage asara. Ka san me faru? Me faru? Yanzu na ga ya ma sunanta? Wa? Mutum yakka. Budurarka mana. Yanzu na ga mashin ya buge. Yanzu na ga mashin ya buge ta. Ta yi juyi akan titi ya kai so 80. Ta mutu magana da ake ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ta mutu. Wai ta mutu. Ta mutu. Ina haƙura shege na ce. Ina haƙura shege na ce. Wallahi kace kaina ni ma zan. Gwara in mutu ni ma a huta. Ni wallahi kun ga dai ga rijiya can wallahi na fada. Kace kaina zan yin fada rijiya can. Ku buɗa mu. Ababan Allah kai tawakkali mana. Ni wallahi ababan Allah kai hakuri mana. Ku kyale mu ababan Allah. Ababan Allah. Malam madagwal. Yawa ga amar ka koya tuniya. Ni da nake yayanta na yi hakuri ina zaman makoki. Me yasa kai ba za ka yi? To kai waye kai banza ne kai. Ina ruwa na da kai. Wallahi ni sai na fada. Amana ba. Ku bar shi fada. An ka ba sa fada kare da kanka. Ku bar shi fada. Ku sake shi. Bayan Allah. To fada mana. Ka fada mana. Faɗa mana a sakawa. Ba kai baban soya ba ka faɗa mu gani. Ai faɗa ba kai. Ka shiga mana. Ka faɗa ta. Na fuskanci ba kauna ta kuce ba to don yau na haƙura amma ko ba bai na afka Allah.